Assalamu alaikum ƴan uwa. Ina muku fatan alkhairi, fatan kowa yana lafiya. Yau zan yi bayani ne akan yanda za ka yi rijista da wannan application ɗin na Hausa Crypto. Hausa Crypto application ne wanda zai koyar da kai cryptocurrency da yarenka na Hausa a cikin sauƙi. Sannan shi ma ya zo da tsarurruka daban-daban. Daga ciki ya zo da tsarin nan na Play to Earn, wanda za ka ɗan kalli waɗansu 'yan bidiyoyi, za a ba ka wani reward. Sannan shi ma yana da tsarin referral, wanda nan ma in ka yi akwai wani reward wanda za ka iya amfani da wannan reward ɗin. In ma ka sanya ma kanka kati ko data ko ka tura wannan reward ɗin da ka samu direct zuwa bankinka, ko kuma ka yi amfani da shi wurin shop na wani class. Saboda akwai class daban-daban. Akwai pre-class, sannan akwai class 1 zuwa class 2, haka gwargwadon dai abin da ya sawwaƙa. Misali idan an gayyace ka ne ta hanyar link, kana danna link ɗin, zai buɗe maka, zai kawo maka fuska kamar haka. In mun lura daga ɓangaren hannunmu na hagu akwai waɗansu 'yan yanka guda 3. Nan za ka taɓa. In mun lura ga login nan ga kuma join nan. Sannan nan za ka zaɓi da wanne yare kake so ka dinga amfani da shi. Akwai yarurruka guda 3. Akwai English, akwai Hausa, akwai kuma Igbo. Za ka zaɓi yaren da kake so ka yi amfani da shi. Mu mun ɗauki Turanci. To za ka danna wurin login ɗin nan da kuma join. Kana dannawa zai kawo maka fuska kamar haka. Nan da username za ka yi amfani wurin register ko da email. Mu bari mu ɗauki email misali. Yauwa za ka zaɓi password daga guda 4 zuwa guda 6. Oh sorry, daga guda 6 zuwa 8. Mun ɗauki password guda 6. Idan ka yi register za ka danna login ɗin nan. Idan kuma ba ka yi ba, yanzu ne za ka yi ga join nan. Nan kuma idan ka manta da password naka, bari mu danna join. Yauwa nan ka kammala register kenan. Nan ga jeren giyan class ɗin da suke kan wannan application ɗin. Yauwa ga free class. Nan kuma ga class 1, kuɗin sub ɗinsa naira 500. Gwargwadon dai wanda kake so. Kuma a yi ƙoƙari a yi joining saboda za a amfana in sha Allah. Sannan nan ga wurin download nan. Yauwa za ka yi downloading na application ɗin, wanda in ya sauka, logo ɗinsa ne wannan, ni ina da shi. Kana danna shi zai buɗe maka fuska kamar haka. Wannan shine home page ɗinsa. To ka yi register. Nan in mun lura ga wasu yanka nan za ka danna, zai kawo maka wurin login. Yauwa za ka sanya bayanan ka. Ni tunda ina da account dama, za ka yi login. Yauwa idan ka yi login zai kawo maka fuska kamar haka. Nan mun yi login kenan. In za ka yi log out ga shi nan. Nan ga account naka, za ka kalli duk wani details naka. Nan kuma ga home, nan kuma ga earn inda za ka yi wani tax wanda za a biya ka. Nan ga home, ga jeren giyan wurin class. In mun lura ga pre-class, ga class 1, ga class 2. Wannan kenan. Sannan ga contact idan kana son ka tuntuɓi customer care. Nan kuma ga home. Nan kuma ga wurin earn gashi, watch to earn.
nan kuma in ka tada wallet ɗinka za ka iya ka yi withdraw nasa. Nan kuma ga wurin inviting inda za ka kwafi referral code naka ka yi sharing ma 'yan uwa. Wannan shine ɗan taƙaitaccen bayanin da zan mana akan wannan application ɗin na Hausa Crypto. Assalamu alaikum.